kawai ku zo kuna yaudaran bayan Allah. Ko mutum ya hau kujera ya sa gizina ya sa ya riƙe waya mai kyau ya babban yana da babban gida yana da babban mutane sai ya ce maka me za ka yi da duniya, uwarka zan yi da duniya. Ba mu zo zama ba, uwarka muka zo yi. Hello jama'a, for the record, saboda na fahimci ina da masoya kuma ina da maƙiya. Maƙiya ma masoya ne, I love you guys, duk da kuna kina masoya, masha Allah. For the record, duk mutumin da yake musulmi, for the record, saboda bincike ko bayan rai ko ina da rai ko yanzu ko gobe, ko gano cewa ba na faɗa da addinin musulunci, ni ma musulmi ne, kafin ma in fara wannan abin sai da na yi sallah. Ba faɗa nake da addini ba, kawai yanda mu muke yin addinin ƙarya ne. Duk abin da malamai, no ba duka ba, magana ta Allah ba duka ba. 70 to 80% akan abin da malamai suke ga mana. Wallahi tallahi billahi ba haka ake yin shi ba duniya to, kuma ina da yakinin inda duk duniya ba haka ake yi ba, babu yanda za a yi, tunda Allah ya ce shi adili ne kuma baya rashin adalci, babu yanda za a ce duk duniya suna addini ba daidai ba su tafi wuta, mu kuma yan arewa mu kaɗai za mu je aljanna. Wannan maganan I will repeat it from now until I die. Saboda abin da zai zama common sense kenan. Idan kuka ce ai ku ba laraba kuke wa addini ba, kuna yi ne kawai saboda ku kuna addini saboda Allah ya sa ku aljanna, nice, mai addini saboda Allah ya sa mu aljanna. Amma kun san me matsalan? Yanda kake addini duk duniya kai kaɗai kake yin shi, in kuma kaga wanda yake addini irin yanda kake yi, nasa bet din 5 million naira. Duk inda ka je kaga ana addini yanda ake, kai larabawan ma da kake kwaikwaya da addini ya zo gurin su, ka je ka gwada yin addini yanda kake, ka gwada ka gani. To kuma ina da yakini inda Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga cikin jinin laraba ya fito, Allah ina mai tabbatar maka babu yanda za a yi mutum yana sallah yana balarabi kuma bai ci zaluncin kowa ba. Fiyayyen halitta, jinin fiyayyen halitta ne. Sannan kai ka je ka shiga aljanna, shi kuma ya shiga wuta. Sai dai in ya riga ya barnar da dole sai ya je wuta, amma koda ibada shi bata kai taka ba, ina da yakinin balarabi yana da dama da privilege wanda za a ce shi ma a daga mai kafa. Kun san me yasa ni ce haka? Kanan wasu za su ce jahili ne, naji na yarda jahili ne a irin tunanin ka, ni na san ba jahili bane saboda na san na fika ilimi. Abin da zan ce haka shine, ko a gidanku ko a cikin mutane aka ce babanka yana guri, kana da yakini sai ka samu alfarma. Ko a cikin guri an yi gadarin aka ce wannan ka san shi, ina da yakini sai ka samu alfarma. Sai dai ko in ba mai adalci bane, to shi kuma Allah adili ne kuma ya hana zalunci a tsakaninmu. Haka zalika Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adili ne kuma ya hana zalunci a tsakaninmu. So yanzu kana son ka ga mun cewa kai da kake wannan haukar da kake da sunan addini da ake ma ƙarya, ake dura ka akan keken bera, kullun ake muku ƙarya, magana kaɗan wuta zaka ji. Waya ga ma wuta zan je? Littafin da kake karatu ba shi na karanta ba? Kawai ku zo kuna yaudaran bayan Allah. Ko mutum ya hau kujera ya sa gizina ya sa ya riƙe waya mai kyau ya babban yana da babban gida yana da babban mutane sai ya ce maka me za ka yi da duniya, uwarka zan yi da duniya. Ba mu zo zama ba, uwarka muka zo yi. Ba mu zo zama ba, kai shekara 75 80 ka ce baka zo zama ba. Su sauran mutanen duniya ba zaman suke ba, an gaya musu an ce ba su zo zama ba. Ko kuma ku kaɗai za ku shiga aljanna, ko kuma kai jin daɗin da kake na rayuwa, mata mai kyau, mota mai kyau, gida mai kyau, kaya mai kyau, waya mai kyau, ko kuma jin daɗin da kake na rashi wanda kake gama kada ya tashi tsaye nemi duniyar ya nemi lahiran, shi baya ka san ya ji daɗin rayuwar ne saboda kai kana mugu. Malamai ku ji ni, malamai yan iska fa ba malamai na kirki ba da ku nake fa. In ina magana ku gano malamai na kirki ba da ku nake ba. Malamai yan iska masu damun mu da wuta zaka je kullun a abun nan a social media, kuma muna da yakinin sun fi mu yin barna. Be careful. Abin da muke so ku ga mana abin da Allah ya ce. Ku tunatar da mu idan mun manta. Ku koya mana da ake alwala, wasu har yanzu ba su iya ba. Ku koya mana da ake taimama. Kashi 80 cikin 100 na Hausawa ba su iya taimama ba. Ba su ma sanya ake yin ta ba. Ku koya musu. Ku gaya musu sauran littattafan da zai taimakon su yi ibada mai kyau. Amma kun ga wannan maganar ta cewa wai dan Allah ku dina. Wallahi in ba ku dina ba, kun ga wannan generation din namu na wannan zamanin, ba za mu yarda da wannan rishin kunyan ba fa. Ba za mu yarda da wannan rishin kunyan ba. Ba za mu yarda ba. Haka kuka zo kuka ci amanan mu wanda zamu muku Allah ya isa. Kuka ce mana ai Muslim ticket. Gashi nan Muslim ticket is worse than Muslim and Christian ticket. Kullum ana gaya muku yanda kuke hawa mambari kuna amfani da ilimin addini kuna faɗin rayuwa ta duniya. Jahilci kuke, dabbanci kuke yi. Ba haka ake yi ba. Ku bar mai yanayin rayuwa ya bada labarin rayuwa saboda shi ya san rayuwa. Ku ba mu labarin, ku muna na ce labari, ku ba mu ilimi na addini saboda shi kuka sani. To kun ce mai Muslim. Mun yi Muslim. Yanzu Muslim and Christian is better than Muslim. Me za ku gaya mana? Kun ja baki kun yi shiru.
azzalumai kai Allah ya isa tsakaninmu da ku wallahi, sannan ba za mu ci gaba da wannan ba wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan kuka ci gaba da mana wannan rishin ku mun ci uwar ku wallahi. Waɗannan makareta malaman irin wannan dan daban da yake kiran sunana, irin wannan dan daban wallahi uwar ku za mu fara ci very soon wallahi. Mu dinga cin uwar ku very soon. Banza da kikare ba san abin da suke ba. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Zalantar da ku zan yi magana akan mutane kusan guda 4. Na farko sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu wannan dan Daudun. Na biyu wannan dan Daudun mai neman trending. Na uku wannan useless person din da Allah ya jarabe mu ya rugo mu shi a cikin al'ummar mu Hausawa. Sai na hudu wannan dan daban. Dan ni wannan ban dauke shi malami, wannan tantirin dan daba ne kuma tiktoker ne. Kun gane? Ni that is how I see him. TikToker, which is that's not wrong for you to be a TikToker, or let me say influential in general is fine. Ma dai wannan gayin dan daba ne, wannan malamin dan daba ne kuma TikToker ne. Shi kuma wancan dan Daudu ne. Shi ban ma so in magana akan shi ba, amma na ga ya riƙe wuta da abun. So I say okay, maybe yana neman trends ne, bari in kira sunan shi ma ya samu tunda abin da suke nema kenan. First of all zan yi magana akan Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah ne. In synchronization with waccan maganar da na yi last time, nake cewa kamar a Laraba ba sa samu, shi yasa na kawo maganar Bilal sahabin manzon Allah ne, wanda a cikin sahabban na manzon Allah shine muka samu labarin baki ne, kuma shine muka samu labarin yayi suna a gurin ibada ko a addinance. Littattafan da suka zo mana addini sun tabbatar mana da cewa Bilal shi kadai ne mutumin da yayi suna ne, an san shi ne ta gurin ibada. Shine mahaluki na farko da ya fara kiran sallah. Number 1 kenan. Shine ladani. Number 2 kenan. Amma guess what? Saboda baki ne, hadisi 44 ya wallafa a cikin hadisi 7,000. Sannan a cikin 44 nan guda 4 ne kai suka inganta. Bacin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya wafati. Kuna labarin Bilal ba zai iya zaman a Saudiya ba, he have to move, sai da ya relocating zuwa Syria. Saboda me? Ana yunkurin kashe shi a matsayin shi na bakin fata. In ba ku yarda ba ku bincike akai. Wannan shi yake tabbatar maka da cewa akwai abubuwa da dama da suke cikin addinin musulunci waɗanda malaman mu suke tafiya Madina, ana ba su course, suna shiga cikin wannan makarantar ta Madina, ana cusa musu aqida su zo su dinga yaudaran ku anan. Saboda me? Muna da yawa, muna da kwakwalwa. Nigerian man is the most smartest person on the planet Earth. Idan ba ku sani ba ku sani. It has been confirmed. Duk duniya babu mutumin da yake da kaifin basira a kwakwalwa irin dan Najeriya. In ba ku yarda ba ku bincike akai. So sun riga sun gano cewa idan aka bar mu za mu ci gaba. Shi yasa kullum ake ce mana kada mu taimaki kanmu sai mun mutu. Wannan abin ma akwai rinin hankali a ciki, wallahi tallahi. Wallahi akwai rinin hankali a ciki. Balle rigo. Kada mu taimaki kanmu sai mun mutu, amma kowa na duniya na taimakon kanshi. Har nan cikin gida Najeriya, duk wani neighbors din mu wanda ba Hausawa bane suna taimakon kansu da kansu. Sannan babu yanda suke yi su yarda cewa musulunci ko kuma Christianity ko addini in general ya hada su sun yi fada. But what about you guys? Kullun cikin fada. Yanda ya kamata ku yi amfani da kokollonku ku dinga gina infrastructure, technology ne, ko kuma kuna building wani innovation ne, ko kuma kuna kawo wasu idea. No, you don't do that. Ku dai kullun kawai wancan ya zagi manzon Allah a kashe shi, ko kuma wancan ya zagi yawa addinin shin kunya a kashe shi. Daga ku Hausawan namu musulmai har ku Kristocin namu Hausawa, duk gabaki ɗayan ku wallahi tallahi kuna da problem. Ina ruwanka da addinin mutum? Ina ruwanka? Me ya damuwanka da addinin mutum? Na ce a tsarin addinin da naku da namu duk cewa aka yi duk wanda ya ba daidai ba in ya ji lahira zai shiga wuta ko? To ina ruwanka da mutum? Wani ya riga addinin musulunci, kai makiyinsa ne, kuna speaking yare ɗaya, kai wani irin mahaukaci ne? Kai wani irin dakiki ne? Turawa sun ɗauko Bible sun kawo baki, dan arewacin Najeriya ya karɓa. Mu ma musulmai an kawo mana addinin musulunci mun karɓa. Now after all this while, su waɗanda suka kawo addinin Christianity, in ka je ƙasar su za su ce maka su fa kiran Jesus ma a cikin Israel is not allowed. I don't know if you guys know that. Ba a yarda ba. In an kama ka kana kiran sunan Jesus, wallahi tallahi kai prison. Go and ask. They have implemented, they have executed, how am I even going to say? They have implemented that order since last year, early last year, I think, or 2024 ending. Kun gane? In ka je Saudi Arabia, kullun zaka ga gini suke na infrastructure. Kullun zaka ga rayuwa suke ta inganta. Ba a ce kada ibada ba, no. Kowa ya ibada, kowa ya abin da ya yarda da shi. Kowa ya abin da ya yarda da shi ba matsala bane.
duk wani abin da ka san kana ganin shi kake so ka bauta, ba wanda ya dame ka ka je kai bautanka. Amma abin da nake so ku gano shine da ni, amma abin da nake so ku gano anan shine idan kai ibadarka na yi ibada na muka bari Allah ya karba, ba matsala bane. Da ni da ku mu dawo mu ci gaba da gina rayuwarmu. Duk duniya ku je ku yi bincike ku gani, Bahaushe ne kaɗai zaka ga cewa wannan maybe sunan shi Christopher dan Adamawa ne, wannan sunan shi maybe Ahmad dan Katsina ne. Ha kawai sai ku dinga faɗa, ha kawai sai ku dinga kashe kanku. Kai kana kashe kanka akan kai kana kashe baki dan uwanka akan balarabe, shi yana kashe ka akan turawa. Are you alright? Ka taba ganin bayarabe musulmi da Kirista suna faɗa akan addini? Ba sa yi. Why are you guys different? Dole sai ka kashe wani ko kuma dole sai ka ki wani sannan za a karɓi addinin ka? Anyway, that's just by the way. So ku Hausa mu na yi wannan magana ne akan ku don ku fahimci cewa balarabi baya son mu. Ban ce ma ka bar addinin musulunci ba, ni ma shi nake. Yanzu ma kafin in fara bidiyon sai da ne sallah na gama. Amma ina son ka gano cewa balarabe ne yanzu, wallahi tallahi ko ka yarda ko kada ka yarda, duk duniya baka da maki kaman shi. Idan akwai wani mahaluki mai numfashi da ya tsani baki a duniya kaman balarabe, Allah ya kuna ni, wallahi babu shi. Shi yasa ni ba abin da ya haɗa da balarabe, yayin in je in yi umarata in fito ko in je, ban taɓa yin hajji ba, ina ganin maybe this year, I'm not sure because I have a lot to deal with this year and I'm trying to sort things out. But in kana son ka je kai ibadan ka, ba wanda zai hana, ba matsala ka je kai. Amma fa ka gane, in ka koma ba ibadan zaka yi ba, kace zaka zauna a garin, na rantsi da Allah sai ka tsani addinin ma ba wai balarabi ba. Addinin ma sai ka dinga tunanin wai anya wannan hanyar da muke bi gaskiya ce? Saboda zaka ga waɗanda suka kawo muku addinin su ne suke tsananka kuma suke mugun soyayya da wanda ba musulmi ba. Kana London a cikin airport din Saudi Arabia aka ce ma zo, ko kuma aka ce ma ta'al, kace no, I don't understand that, man, like what you talking about? Sun bi ka, duk wani abin da kake nema wallahi sai yayi sauki. In kuma kun ce ƙarya ne, duk lokacin da Allah ya sa kai London, in ka iya turuci, in kai London airport ka jarraba ka gani, you will be treated better than duk wani wanda yake yana faɗin assalamu alaikum, because they don't care about you, they don't even want you with them. Na rantsa da Allah da ba umara da hajji ake a Saudi Arabia ba, in sun barka ka shiga Saudi Arabia Allah ya kona ni. To kuma kun san me yasa? Ba fa ibadan da kake zuwa inda suke so ba, no. Kuɗin da kake biya yake shigo musu a matsayin economic growth. That's the only reason why. That's the only reason why they let you go in, saboda kai baki ne. That's just by the way. So ina son ku fahimta, in dai har za a yi sahabi na manzon Allah wanda ya suna da ibada, kuma ya kasa ya wallafa mana a hadisai. Kun san mene bai ma'ana ba fa bai wallafa bane fa. An yanke su ne an zabar saboda shi baki ne. Bai isa ba, abinda suke kallo kenan. In fact ba ma wallafa hadisan ba, da ƙarshe dole sai da ya bar ƙasan ya koma Siriya ya zauna, in ba haka ba suna da kokarin kashe shi. In za ku gane ku gane, in ba za ku gane ba ya rage na ku, za mu ci gaba da magana. Allah ya sa an fahimci wannan magana da ne akan Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu sai mu je a gurin na gaba. Na gaba mu yi magana akan wannan dan Daudun. Si shi wannan mutumin ni ba ma san me zan ce akan shi ba. Amma tunda har na dauko shi kuma ina son dan bashi trending din, bari in bashi. Shi wannan mutumin mutum ne wanda na farko dai ni na ban imani ba, amma na ji cewa kamar dan Daudu ne. Saboda in ka kalla gani, ya za namiji ya je dinga skin ki har ya dinga wani looking fresh haka. A'a, ko nan da nake chilling bana fresh haka sai kai, ba hasara nake masa ba, amma yanda yake kokarin shafa jambaki ne waye in ba dan Daudu ba zai wannan. So abinda nazo na fahimta, shi kamar yana neman audience ne, yana rabewa ta gurin addini saboda ya gano kamar yan arewa ba su da hankali. Duk wani abin da ka fito da shi ta yankin addini, in ka magana za a bi shi, yasa ya biyo ta gurin. Amma kana kallon shi ka san ba malami bane, ka san dan Daudu ne, wallahi dan Daudu ne. In ba dan Daudu ba ke shafa jambaki. So what I understand about him is that like he just like to trend, and I'm giving you this, Malam Dan Daudu. You can take that and continue. But akwai wata magana da kai wadda ita ma ta ƙara tabbatar mun da cewa kwata-kwata kai dakiki ne, baka san abin da kake ba. In ba dakikanci ba, malamin da ya riga ya rasu, malamin da ya mun laifi, duniya ta yarda da ya mun laifi, ya rasu, ban ɗauko shi na kafe na yi magana a kai ba. Inda ma aka yi post na ji na yi comment na ce ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, duk abin da yake tsakana da shi na yafe mishi. In ma ya cuce ni ne ko kuma ya mun ba dai ba, na yafe mishi. Shine zaka ɗauko ka kafe shi, ya mutu yana ƙasa,
amma ka kafe shi dan kai trending saboda baka da imani kana magana akan addini. Wallahi ku kiyaye, na rantsa da Allah wayannan masu fitowa social media din nan suna muku magana in dai ba malaman gaskiya ba, dan akwai malaman gaskiya, don't take me wrong. Wanda suke tunanin kamar ina magana wani lokaci saboda na fahimci akwai su dama suna jin haushin ina magana irin suna ganin kamar I'm arrogant ko I'm rude. I'm not arrogant, I'm not rude, I'm just brutally honest. Kai gogulin ka gani me ake nufi da brutally, I'm just brutally honest. Kuma ka tambayi duk wanda yake kusa da ni zai ga maka cewa Usman is not rude, Usman is not arrogant, but Usman is brutally honest. I'm very very honest. Duk abin da naji shi zan gaya ma, kuma duk abin da ka ji na gaya ma a baki na zuciya shi ne. Amma in baka raba ka tambayi wanda suka tariya da ni ko a ina ne. In dai mutum ya zauna da ni ko na kwana 5 ne, tambaye shi. Yeah. So what I'm trying to say in essence that bawan Allah nan ya rasu, ya tafi. Ka bar shi huta mana. Mutumin da ya dauko ne na mun alƙunutu. To idan ma yanzu bude ido ne za a to ya mun kunutun ya rasu, ni ga na da rai ko ciwon kai babu. Ko ciwon kai babu. Ba kai wata ni bu kunutu ba wanda yake rike da haƙƙin ka, ba fa rike haƙƙin kuwa bane. Ba kai wata ni bu kunutu ba, ba kai Buhari kunutu ba. Ba kai duk wani dan siyasar Najeriya da yake zalunci kunutu ba. Sai ni. To ko biya zan ina ruwanka? Ba abin da zaka iya mun. Kuma in baka sani baka sani, a gwamnatin Najeriya in dai kai malami ne billahi la ilaha illa huwa, in zamu zo mai abubuwa a gwamnatance wallahi na fi ka balu. Dan ci gaban da zan kama gwamnati kai ba za ka iya kawo ba. Sabgogin da nake na rayuwa ba za ka iya yi ba. Ita kuma gwamnati ba ruwanta da addini. Hasali ma ba ta yarda da shi ba. Akan ba ta yarda da shi bane ta kawo constitution wanda babu Allah, babu Annabi, babu kuma Jesus a ciki. So in zaka gane ka gane, ka daina doko wani kana kafe shi, kana posting ka zage ni saboda ka samu. In kana so ne ka zo ka samu time, zamu iya da kai mai muƙabala a live saboda ka samu followers din. Amma da Allah wanda ya mutu ka kyale shi. Ka kyale shi. Saboda in ka ɗauko abin kai postin na gani abin ya ɓatan rai, kuma in ya ɓatan rai ni zan yi retaliating, dan ni that's me. I'm not attacking you, but in kai attacking dina just be prepared. Ni mutum ne wanda idan kai mun na fi son in mutu gurin ɗaukan fansa da in kyale ka. Amma one thing with me is that ba zan taɓa tsokanan ka ba daga yanzu har duniya ta tashi. Ba uwana da lamarin ka, da abin da zaka yi rage naka, ba abin da ya dame ni. So da Allah wannan abin da kai wallahi ba ibada bane, jakanci ne. Ka zo kana faɗa ya addu'ar da malam ya kuta aiki a kaina. Addu'ar ku tana aiki ne? Ku malaman gabaki ɗayan ku addu'an ku tana aiki ne? Addu'an ma gabaki ɗaya ta taɓa aiki ne? Har malaman na ƙwaran da wanda ba na ƙwaran ba addu'a tana aiki ne? Addu'a tana aiki shine Tinubu addu'a ya hau kan kujera? Ko kuma kai addu'a kai wannan bidiyon da kai ya hau kan internet ba data kasa ba? Ba waya ka saya ba? Me yasa ba kai addu'a ba abin da kake nufi ya ayyana ko ya wanzanta? Daƙiƙi kawai da kai malam. Very useless and stupid human being. Very useless and stupid human being. Wallahi, you are very useless. Kai wannan dan daudun malamin ba? You are very very useless. I'm done with you. I don't have much of your time. Na gaba sai wannan dan daban. Malam. Dan kira ka da malam for this sake. For this video sake, I'll call you with malam. Amma zan baka shawara. A shawarce. Idan kana taka ƙasa ka kiyaye ta shuri. Zan yi maganinka. Wallahi zan yi maganinka. Wallahi zan yi maganinka. In ka ci gaba da wannan rinin hankalin da ka sawa mutane, ka san daƙiƙai ne ku ɗan malaman na social media. Kaga wannan bidiyon da kai a kaina? Shekara 5 za ka yi a gidan yari kuma baka da lauyan da zai isa tun naka firi. Shekara 5. Kai gogulin ka gani. What is the penalty for the cyber bullying in Nigerian constitution? Minimum of 3 years. Kana nan kana ta jakantaka da an yi magana. Mu waye ne? Mu. Be careful. Be careful. Ni tsabzanci uwarka ba abin da zai faru. Daba ka ta ƙarya ce wallahi. Kaga wannan daban da kake kana wani mu ko ku kashe ƙarya kake. Baka da ko bane ƙarya kake. Ko kun ba daure ka bane ƙarya kake, karaman dan daba ne kai, karaman dan iska ne kai. Ni ko ido na ba za ka gani ba. Kuma I will deal with you. Be careful me, take your time. Take your time. Saboda littattafan da kake ajiyewa a gabanka zan daga ma kafa for the last time. Amma in ka ce ka kai dan iska ne kuma kana ganin kai ka isa, wallahi ni da dai nake zan ci uwarka ba abin da zai faru. Wallahi zan ci uwarka ba abin da zai faru.
kai bincike ka ji labari na, za a baka labari na. Dan iskan gida ne kai. Yanzu ana sakin knockout a cikin unguwanku, guduwa za ka shiga cikin gida. Guduwa za ka shiga cikin gida. Ka san shekara na nawa ina aikin soja? 12. Land Army shekara 7. Air Force shekara 5. A cikin garinku ina da cosmet din da zan kira su in ce su ɗaya mun rawa da hulanka. You are very stupid. Very, very stupid. The most useless human. No, not the most useless. I think Rara is the most useless human. But you are very stupid and also a very useless. Be careful, Chimio. Dan ci uwarka ba abin da zai faru wallahi tallahi. Tsab zan ci uwarka ba abin da zai faru. Karamin dan daba ne kai. Mun yi dilin da yan daba masu rike bindiga, masu rike adduna, masu kuma mu a matsayin mu na sojoji a lokacin mun yi maganin su. Balantana kai dan renin hankali makareci, wawa ja'iri, banza da bai san abin da yake yi ba. Ka je ka gama yawon ka na tout kai, ka zo ka je ka zauna makaranta kai karatun shekara 2, ka zo ka tare Qur'ani kana ta zagin mutane. Ba ma laifin ka bane wallahi, laifin mutanen mu ne yan arewa wallahi. Har mutane sun zo sun gano cewa idan ana son a ci mutuncin ku kai a raba addini. Yaro dan shekara 7 8 zai je ya karatu, ya zauna dan karance wasu littattafai, kawai ya zo ya zauna wai shi malami ne, ya zagi manya waɗanda sun haifi iyayensa ma, kuma to ai ka san ai malami ne. Allah ya bani mulkin Najeriya. Za ku ga yadda ake gyarawa kowa zama kuma a baku haƙƙinku. Haka kawai. Haka kawai saboda hanya ta makaranta. Kamar yadda waɗannan sauran malaman suke tafiya Madina a ba su aƙida ta zalunci, ta cin amana, su zo su dinga dura mana duk inda ka tashi, in dai ka bude social media in zaka duba. Wuta za ka je, wuta. Su waɗannan masu gama wuta za su je, suna da wata kujera ce a fadar Ubangiji da in an tashi mitan ake kiran su a ga musu zo su ga muku ta za ku je. Ba littattafan da muke karatu suke karatu ba? Ba littattafan da ake karatu a Saudiya suke karatu ba? Ba littattafan da ake karatu a Ghana, a sauran kasashen duniya na musulunci suke karatu ba? Me yasa sauran malaman na waɗannan kasashen ba sa kiran mutane suna ga musu kullun wuta za ku je, wuta za... Kai kake da wutan? Na yi laifi ka mun tunatarwa, ka ɗauke nauyinka tsakaninka da Ubangiji. Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da rayuwata? An bani haƙƙinka na riƙe? Ka aje motanka na ɗauka, na zo gidanka na ce zan ci abinci? Har an yi magana ka ce kuna ɓata wai tarbiyyar mutane? Ka je kotu, mu je kotu nan da kai ka ce saboda na yi post a social media ina ɓata tarbiyyar yare, ka gani in baka yi gidan yare ba. Ko yana irin mutane ne? Idan kana da yaro yana kallon Soja Boy kuma baka son ya kalli Soja Boy saboda Soja Boy zai ɓata mai tarbiyya, yanda yaranka da kai da yaranka kuke da dama ku riƙe waya, ku yi recording, ku yi postan abin da kuke so, haka Soja Boy yake da dama a tsarin constitution na ƙasa ya riƙe waya, ya recording, ya postan abin da yake so. Idan baka son ɗanka a ɓata mai tarbiyya, karɓi wayan, kai blocking, kai unfollowing, kai blocking din duk wanda kake ganin ya ɓata wa ranka tarbiyya. Damar da constitution ya baka kenan. Damar da constitution ya baka kenan. Kun zo kuna bari da last but not the least, the most useless Hausaman to ever exist from northern Nigeria. Let me tell you why. A lot of people, mutane da ma za su yi tunanin cewa kamar kasancewan shi mawaki, wannan iskancin da yake da renin hankalin da yake, yana cewa dole sai an zaɓi wanda ba a so, ko kuma wanda kake cin ra'ayinka ba ka son shi, har yana fitowa a gudan masana'anta yana faɗa cewa in dai kai ɗan Kannywood ne, ya zama dole ka tallata Bola Ahmed Tinubu. So yanzu wannan maganar da wannan daƙiƙin wanda bai taɓa shiga primary school ba yayi, ita za ta tabbatar muku da magana da ne akan wani bawan Allah da aka bawa national appointment shekara 3 ya kasa taɓuka komai, ya kasa taɓuka komai na arziki wanda zaka kalla ka iya proudin ka ce okay, ko da ni ba dan fim bane, tunda wani mu yana gurin kuma an yi abu kaza ba matsala. Miliyan 50 ba mu ga project ɗinta ba. Wannan shi zai tabbatar muku da wancan maganar nake faɗa, ya za a yi mutumin da yake bai shiga aji ba hasara nake ba, duk mutumin da ya nema ya samu ina masa farin ciki, amma idan ka nema gurin sayar da wasu bayan Allah dan ka samu, to dole in ga maka cewa jaki ne kai, wawa ne kai, saboda ba a sayar da mutane dan a samu. Idan har nema kake yi, ka iya fitowa da ideas, in baka da ideas ka nema a baka. I don't see any problem idan Rara ya zama mutumin da zai dinga waka ma shugabanni suna bashi kuɗi, ra'ayinsa ne, kuma talent yana da. In ka ce Rara ba da talent ka zama munafiki. Dole kana da talent, kuma dole sai na faɗa da ni ba munafiki bane. Allah ya baka bayan waka, amma dole ne sai ka sayar da mu, dole ne sai ka je kana faɗa cewa wai
wai duk dan arewacin Najeriya ai wannan bawan Allah gwamnati shi ta fito kowa haba kaga da video na haka, kaga Wizkid na haka, kaga Burna Boy na haka. Kana ɗaya daga cikin masu influence a arewacin Najeriya, kaga wa'annan bayan Allah masu influence irin naka a can su kuma wani yanki daban-daban, kaga suna haka. Akwai Gandun Albasa, shi ma yana waka ta siyasa ma Kwankwaso. Akwai Prince Dan Niger, shi ma yana waka ta siyasa ma sauran mutane. Akwai mutane da dama suke waƙoƙin siyasa. A Sokoto akwai wani yaro da ake kira a me sunan shi ma Oruma, shi ma yana waƙan siyasa. Kaji suna cewa dole sai kun yi no, kai ma mutum aiki biya ka ba laifi bane, ko haram ko shi azzalimi ne ko ba azzalimi bane, in zaka masa aiki ne ba matsala bane, amma ka dinga sayar da mutanen yankin ka dan a baka kuɗi, kai da kikin ina ne? To amma ba laifin ka bane, laifin masu ilimi ne da suke cikin harkar suka bari ka fi su influence har ka kai gurin da zaka iya ka bude baki ka kalli manya waɗanda irin ka shigo lokacin kana iya ma wanke musu mota. Dan ina da imani da cewa wannan da aka ba national appointment a lokacin da yake a wannan lokacin da ma ya fara zama star, ina da yakinin kai rarara, ina da yakinin ko naira 5 sha'awa take baka. Lokacin da wannan ba Allah ya gama digiri, ina da yakinin naira 5 ma sha'awa take baka. Amma da yake shi ma bai san abin da yake yi ba, gashi nan ya bari har ka zo ka madadin ka zo ka nuna mana kai ne babba, idan an yi mana ba daidai ba ka tsaya da voice ɗinka ka yi magana. Tunda ake wannan rigimar ta Bola Ahmed Tinubu, kun taɓa jin shi wannan ba Allah ya fito ya faɗa ya wani criticizing ko kuma ya faɗa ya ce wannan abin da ake ba kyau? Saboda yana da personal interest. Ban damu da shi ba sosai saboda ana bashi, amma na damu da shi sosai saboda leader ne kuma yana wannan a halayyar. Inda average mutum ne yake irin wannan halayyar sai mu yi shiru. Yanzu akwai irin su Nuhu Abdullahi, ba wanda ya damu da sabgogin da ke saboda ba leader bane. Yaro ne ire-iren mu wanda shi ma Allah ya bashi dama ya je ya kwato abin da zai iya kwato daga cikin jikin gwamnati. In kun kula ba kwa ganin ana magana ana zagin shi saboda me? Iyakacin shi ya danyi wani otu, amma shi wannan rararan yana da ghost ne ya ce duk masana'antar sai sun zaɓi Tinubu, duk wani ɗan arewa sai ya zaɓi Tinubu. Har 'yan arewa kanku ya wayi, ku tashi tsaye, ku san wa kuke so, ku zaɓi wa kuke so. Kun gane? Idan an ba ku kuɗi ku daina karɓa. 'Yan siyasan sa gano cewa ranar zaɓe in an ba ku kuɗi ba ku karɓa. Abin da sana ke cewa ku daina karɓa. In kuɗin arziki ne ni zan ce ka karɓa. Mene 3,000? Mene 2,000? Na san cewa maybe akwai wanda suke in sati bisa ga 3,000 ba, amma muna magana ne akan an sai rayuwarka ne na shekara 4 a 3,000. Haba kai ma baka yi amfani da kwakwalwa ba mana. In an ba da 3,000 din baka ci ba misali, kana son ka ga mun cewa gobe ba za ka samu yadda za ka ci abinci ba? Za ka samu. Tunda in suka baka 3,000 din ka jefa Qur'an ka tafi, shekara 4 ba ruwan su da kai. To me yasa ba za ka tsaya ba ranar zaɓe ka tantance wanda kake ganin kamar yana ɗan da alamun adalci, wanda zai ɗan iya baku abin da kuke bukata, abin da kuke tunanin idan kun zaɓe shi zai iya zama?